Soyayya ita ce sanadi na haddasuwan dukkanin abin da ya faru da ni a rayuwata. Duk da ƙarfin soyayya, alkawarin aminta yakan iya sauyawa wataran, kamar yadda ya faru da ni. Abin ba wai iya kaina ne ba. Rayuwan kala biyu ne. Mafi girma a cikinsu shine so. Cikakkiyar amincewa, sadaukar da rayuwa tare da bayar da farin ciki. Shin wai yaya zuciya take ji ne a duk lokacin da soyayyarta ta nisance ta? Bara gurbin tunani yakan iya haddasa komai a cikin rayuwar soyayya. Wannan kalamai na yi shi ne kawai domin masoyana. Sabida haka, masoyana ina gode muku, kuma na ce na kara gode muku. Da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya. Ni ne naku manazarcin soyayya, Mustika.